Hukuncin da Ubangijin ta yayi mata shine auren aljinin mace. Yarinya ce mai haduwa, mai jan hankalin kowane namiji ya gifto gare ta. Saboda haka take amfani da jan hankalin maza da take yi. Tana tutar samari wa'anda hankalin su ya karkata ya koma wajen neman ƴan mata. Alƙawari ta yi ma kanta ba za ta yi aure ba sai ta tattaɓe kuɗin duk wanda ya gane ta ya ce yana so. Haɗuwa da kalluze ɗan maraɗawa ya sa ta faɗa soyayya a karo na farko. Kalluze ɗan maraɗawa saurayi ne mai kuɗi, mai duk wani abu da ƴan matan zamani suke buƙata. Da ya buƙaci wani abu, in dai ɓangaren ƴan mata ne baya da wahala, kaga Kalluze ya rasa shi. Lokacin farko da suka haɗu, da shi da tula ya ji ya samu yarinyar da zai kai ƙarshen rayuwar shi a tare da ita. Hakan bai fiye takura ma Kalluze a rayuwar shi. Abin da ya bashi mamaki ya ce menene addakwai na al'ajabi a tare da wannan yarinyar da ya gani, har ya ji ita ce yake so su kai ƙarshen rayuwarsu a tare. Ya yi amfani da duk wani iko da arziki da iyawa da Ubangijin shi ya bashi wajen ganin ya samu yarinyar da kowa a wannan garin ya kasa samunta. Ya yi amfani da ikon shi ya samu wannan yarinyar. Gani guda ta yi mishi ta faɗa soyayya da shi. Ita yarinyar abin ya ba ta mamaki. Ba ta taɓa ganin namiji wanda ta ji ta faɗa soyayya da shi ba don kuɗin shi ba, ba don girman jikin shi ko ramewar shi ko tsahon shi ko gajartar shi. Karo na farko ta ga jarumi wanda ta ji tana son shi ba don wani abu nashi ba. Lokacin ta ce ma kanta wani abu ne daga Ubangiji. Shi yasa aka ce duk kewaye-kewayenki sai kin haɗu da wanda zai sa ki gane abin da ya sa kika zo wannan duniyar. Ko da aurenki ya yi, hanya ce nuna miki wadda za ki kai ƙarshen rayuwarki idan kin gyara rayuwarki. Idan kika tarwatsa shi, kika tarwatsa mishi ɗiya, to kin san makomarki da ke da ɗiyan wanda ya aure ki ya baki soyayya da farko. Daga ƙarshe dai sun ji sun faɗa son juna. Jarumi wanda kowace mace za ta ji taso ta same shi ya haɗu da yarinyar da ta gagari kowa anguwa, sun fara son juna. Kuskure guda jarumi ya zo a lokaci ƙurarre. Aljanin maciji ya riga ya aure yarinyar. Cikin dare a nemi yarinya a rasa, da rana yarinya ta bayyana. Ko da ta bayyana ba ta magana da kowa, ba ta cin komai. Abin ya yi ta ba mutane mamaki. Jarumi da dare idan ya zo hira, jarumi a ce ba ta nan, ta fita ta je daji. Aljanin maciji ya jaye hankalinta. Jarumi bai ji daɗin hakan. Kawai lokaci guda jarumi ya yanke shawara a yi ƙoƙari a yi maza-maza a ɗaura musu aure da rana, saboda ya ƙulla babban tarko wanda zai je daji har inda aljanin maciji yake. Ya yi ƙoƙari ya kama aljanin maciji ya cire mishi kai. Bayan ya cire kai ya binne kan, saboda maciji idan an cire kan baya mutuwa. Kamar yadda idan an bigi yaro baya gyaruwa. Abinda sauƙi bai gyara ba, zahi ba zai taɓa gyara shi ba. Wannan kaɗan daga cikin labari ne daga Zizboy, Niger. Tun daga farko ban tambaye ku idan kallon labarin nan ya burge ki ko ya burge ka. Mun tantanci a yi mana abu ne, a yi mana like, sai a tura ma duk wanda ake tunanin zai ji daɗi. Idan kallon labarin nan ya burge ki ko ya burge ka, mun tantanci a yi mana abu ne, a yi mana like, sai a tura ma duk wanda ake tunanin zai ji daɗin sauraron wannan labarin.
din saurari wannan labarin.